Ai riga an akwai gama. iska fa a duniya. Akwai iska, ka san ba shi bane ya bude wannan account din, wannan zai je ya bude ce na biyu. Ga wani nan ya ce, ga wata nan ta ce yana can yana kokowar dawo da account din watakila. To, ba mu san yin Allah ba, kuma ba mu san suwa ke gare shi ba. Amma an ce mu ci an goge. Sufi account din da aka goge kuma ta yaya da dawo da shi? Kin taba gani wanda ya mutu ya dawo? To, Sufi kan wanda ya mutu ai baya dawowa ai. in dai ba ya je ya siya wani ba. Gaskiya sai dai kan ya je ya saya, maganan din kenan sai dai ya je ya saya. Kuma kun san abin da yake bata min rai? Ba ma abin da yake bata min rai kamar wayanda suke following din shi. Ka duba yace bude account ko ya kai kusan 30,000. Akwai kuma abin da na fahimta Big SD kana ji ba? Ka san tun farko ai idan dai ka bibiye wannan account nashi na dan Jahannaman, ai ba wai farko ya kama zage-zagen bane ake following nashi, ya fara ne da posting su Hadiza Gabon da wasu shirin film. Yawa su ta haka ya jawo hankalin mutane aka fara following nashi, yana posting dai wasu abubuwa haka nan. Amma mutum yana yayi posting lokacin da ya editing, lokacin da ya fara wannan abun yana da ke followers ya fara wannan abun. Within 2 days yana da followers da yawa kafin ya fara wannan abin. Gaskiya ne wannan. Bai da followers da yawa. Saboda na bibiye tun farko. Ai ni lokacin ma bai lokacin bai da followers yana following dina. To kudin ma bai yawa to yana following dina. Na bibiya account nashi tun daga farko har zuwa lokacin da ya kama zage-zage nan naga kai wannan sai hankali. Kuma baka san wani abu ba, duk wani account da aka ga dan Jahannama na biyu ko dan Jahannama fan ba fashi bane. Ba shi bane. Saboda in dai yi creating, yanzu ko da dai ƙara creating dan Jahannama ba suna zai yi creating. Kuma Allah ya yarda yayi creating account 10, insha Allah sai ya tona asirinsa sai ya hakin nashi. Allah bai zai ƙara bashi sa'a ba, sai shi ya ƙare. Kana ji ba? Ka san me yasa mutane suke buɗe da wannan sunan? Saboda su samu followers. Yawa abin da suke buɗe kenan. Akwai wani wanda na shiga pejin shi na ga dan banza na wofi. Wallahi shi wannan na ma san shi, muna dan gaisawa da a TikTok in na hau. Na san shi wannan. Shi kaga ma yi ne dan followers amma bai san bai kyauta ma kanshi. Kuma shi ma ina nan kan account din nashi. Ba shi marafa, kai ma maganan ka haka ne, kana da point. Akwai wanda za su bude account da sunan shi, saboda akwai wanda suka yi saving videos na sha a wayansu, za su dinga dauka suna sawa. Ka san ayin ka sa video photocopy ai ana ganewa saboda suna na appear. Followers sun banza wofi, ka je ka janyo kanka wasifa. Wallahi ba platform din da yake bani haushi yake ban mamaki irin TikTok. Wai sai ka